Masoyiyata, kina da sanyayyen murmushi, sannan a tsakanina da ke akwai kyakkyawar fahimta. Haƙiƙa ina jin farin ciki idan muka kasance tare, musamman a irin wannan lokacin, a kuma wannan gurin, inda ya kasance dukkanin wani masoyi zai so ya kasance a irin wannan gurin. Waje ne shi mai matuƙar kyau na kallo da kuma kyawun duba. Waje ne mara hayaniya da kuma tarin soyayya. Haƙiƙa ina jin farin ciki da wanda baya misaltuwa, da kuma jin cewa in kasance tare da ke a cikin irin wannan yanayi, domin kallon idanuwanki kawai ke bani cikakkiyar nutsuwa da kallon wannan sayayyen murmushin naki. Ina son ki, so wanda ba zai taɓa ƙarewa a cikin zuciyata ba, kuma zan rayu da ke rayuwa ta har abada. Ke ma ki rayu da ni. Ina son ki, ina son ki, ina son ki.